yi imamu sayyidina Ali sai ce al-istidad li yawmir rahil, kowanne ya shirya akwai ranar tafiya mun departure, wa imma yanzu ko an jima ko gobe da safe mun tafi. Kowa ya san haka. Zaman nan da ake zaune a nan muna zaman jira ne, kowa na zaman tamun shi ya kai ne ya wuce lahira. Ba abin da muke jira, wa imma yanzu ko an jima. Bai da ban mamaki kafin mu gama wa'azin nan a ɗauki gawa daga nan yanzu na bai da ban mamaki. Ko a gama wa'azi a shiga gida sai dai kuna a kira wallahi an gama wa'azi, wurin wa'azi wani ya rasu, a ɗauki gawa kurin aje abin ne. Shi yasa ashe kowane lokaci yana bukatan a same mu da shiri. Ina malam wani, ina malam wani, ina malam wani. Da wani yaro ya zo ya duka ya gaine ni daga nan. Malam Sani ya tambaye ni ka san wani ya nace ban san shi ba. Shi ya ce min dan Japan man ne. Japan man da muke tare da shi ke tuka mana lori, shi ke wahala da mu wurin aikin wa'azi. Duk inda za mu je wa'azi kasan nan kaf da Japan man muke tafiya. Yau gashi muna zaune cikin jama'a ana wa'azi, ina su Japan man duk sun tafi lahira. Haka nan ne mu ma wa imma yanzu ko an jima ko gobe da a sami mun tafi. Sai sa abin yana bukatar mutum ka shirya ne, ba batun Allahu akbar bane, shiri ya kamata mu yi sosai. Ka shirya sosai mu nemi guziri zuwa lahira. Wallahi mun tafi. An te sosai kuma ana nan ana ta tafiya. Wallahi ba wanda ya san yaushe da ka tafi. Sai sa mallaka ya ce mana tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Wai mu nemi guziri baka sani ba cikin daren nan wa zai ga gobe da safi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan. Wai samari da yawa ya wayi gari yana dariya, ya kawo balat ya tanta kunkurunsa, ya kawo babban takalmi ya sa, amma wai an dinkin likafaninsa amma bai sani ba. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Da yawa an yi aure, ai ma amarya kawa a shirya ta, a doke ta a kai ɗakin miji. Ita da miji suna ɗaki da daddaren nan, garin Allah ya waye a zo a bude kofa, amarya da ango sun mutu sun je lahira. Muna da labarin abin da ya faru a Shama shekaru da ya wuce. Aure an kai, amarya an kai mata shirin gele, ta fito ta zo ta yi rawa ta yi rawa ta yi rawa, ta koma ta cire wannan kayan ta ajiye, an ka kuma sa mata sabon gele sabo, an mata ɗinki daban-daban guda 7 wanda da ta fito ta yi ma Allah tsiya. Ta ɗaura wannan ta zo ta yi rawa, ana buki ta koma ta sake ta zo ta yi rawa na 3, amarya ta ce kanta na ciwo. A kama an ka kawo paracetamol guda 2 an ka ba amarya, ta tattauna ta sha, an ka ɗaura sabon gele, ta ce hawa yau kan na ciwo, kaina na ciwo. A kama an ka cire gele, a kama amarya kan a ce bakin kofa ta mutu, ta je lahira da gele na kanta. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. So da yawa an yi aure amarya aure, a yi mata ado, a yi mata buki, a gyara ta, amma a cikin dare ita da mijinta sun mutu sun je lahira. Mun zo an kai wani aure daga wa'azi daga ya sunan garin gari gaban kumashin ga gaban sakindi na manta sunan garin. Shi an ka ce wai da zo a yi wa'azi, wai kai su ba son wa'azi, wai aure kuma da wa'azi, wai wa'azi an sani mutuwa ne, in mutum ya mutu ake zuwa a yi wa'azi. Menene kuma aure kuma na biki kuma a zo a ce kuma za a zo ana batun wai wani wa'azi. Mijin kuma na Lagos da zo, mijin amarya ya je Najeriya da zo, an ka shirya aure, an kai kiɗi, an kai rawa, cikin dare na an ka san ango ya zo, ango bai zo ba har garin Allah ya waye. Ranar Lahadi an ka ɗaura aure, ango bai zo ba har ranar Litinin. An ka aika Lagos, an ka cewa ya taso yana zuwa, watakila ya bi wani wuri ne. An ka samu kwana 4 bai zo ba, sai an ka bi hanya, an ka zo an ka iske an yi azdancin lori, sai an ka cewa an yi azdanta, amma mutanen da ke nan an kwashe su an kai su mocir ina kaza ne suka zo. Farkon mocir abin da za a jawo ga ango kwance ciki ya mutu. Dole yanzu an ka nemi masu wa'azi a zo a yi wa'azi. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Da yawa an yi aure, an kai barna, amarya da ango sun mutu. Wa kam min saqinin inda sabahi bi qasrihi wa inda al-masa kana min saqinil qabr. Da safe ne mutum ana hanya za ku, mai gida na zo ne bakin kofa daga nan, she kun zo Allah ba da sa'a, Allah kiyaye, she kun zo Allah. Da safe da marance kan ku dawo, she kuka iske babban tanti, menene mai gida ya mutu. Irin wa'anda duka ana karantar da mu amma ba mu ji. Shi yasa an ka ce innal muttaqin, wa'anda suka bi Allah da gaskiya, fi jannatin wa uyunin, suna cikin aljannoni da koramai. Ahidina ma atahum rabbuhum, suna daukar abin da Allah ya basu, amma Allah ya ce fa innahum kanu qabla zalika muksinin.
bai yiwuwa ka shiga aljanna shi ka kyautatawa ne, ka yi aikin alheri, ka kyautata, ka duba makwabta, ka duba 'yan uwa, ka yi aikin alheri, ka zama mutum mai alheri, ka zama mutum mai sakewa. Wannan abin zai bari ka samu rahaman Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ce innahum kanu qabla zalika muhsinin, gabanin su samu aljanna a duniya wallahi sun kyautata ne tsakaninsu da Allah, suka kyautata tsakaninsu da iyayensu, suka kyautata tsakaninsu da makwabta. Inda Allah ce wannan yasa ne Allah na basu aljanna a ranar tashin alkiyama. Kanu kalilan min al-layli ma yahjaun, kuma suka kasance cikin dare lokacin kwanansu kaɗan ne, bai kwana da yawa. Jama'a muna kwana da yawa, baccin muna da yawa. Sai sa abadar da ake cewa akhir naumaka ila al-qabri wa akhir farhataka inda al-mizan. Mu rage kwana, wallahi muna da kwana da yawa a wudumi, ba kwana ba a wudumi wurin kwana kenan, ka yi kwana ba mai tada kai. Amma nan mu rage kwana, wani ya iya kwanta tun karfe 9, wallahi kan ya fita shi rana ya fito, sai dai tashi wai zai yi sallah asuba. Ka tashi da daddare duk unguwan ga kaya wuta, kamar batun da malam Sha'ibu ke mana magana, farka guda bata ishe ka ba, daga nan har Chako an san ka, ka je ka yawata ka dawo gida karfe 2 na dare, sai ka shiga daki ka kwanta. In ji Ahmad bin Hanbal, wai da ka same shi wai da rana jaki ne amma da daddare mushe ne, ya bi nan ya faɗi, ya tashi nan ya tashi nan ya hada nan, amma yanzu ya kwanta jaki ne, ya zama jaki, ya zama mushe bai tashi. To in ji Allah ya ce a ba da wai kwana kake so, akhir naumaka ila al-qabr, ka rage kwana, akwai kwana cikin kabari. Cikin kabari in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da za a ɗauki bawan Allah mu'mini mai tsoron Allah, da an sa ka cikin kabari, an ka ɗauko katakon da an ka ɗora, an ka ɗauko ganyen nan an ka zuba, da an riga an zuba maka ƙasa, kowa ya watse. In ji annabi ya ce in kai mutumin kirki ne bawan Allah, ka san abin da kabari zai ce, she kabari ya ce maka ayyuhal abdu salih, she ce marhaban bika wa ahlan, madalla bawan kirki, yau ni kabari ina maka barka da zuwa kuma maraba da zuwanka. Ka kasance a duniya kana tafiya kan dorona, kana cikin waɗanda ni yau nike so, yau gashi nan ka shigo ciki na, kuma yau ni zan gwada maka soyayya na. A buɗe maka kabari da inda kake kwance, kana ganin ƙarshen ganinka, a yaga hanya daga cikin kabarinka, kana ganin aljanna, ƙanshin aljanna da iskan aljanna yana shigo maka cikin kabari. Bawa ya rinka cewa Allah a tada tashin alkiyama mana, mu je mu iska iyalinmu. Allah ya ce huta nan, da ka huta, ka kama kwana kenan ba mai tada kai. Wa akhir farhataka inda al-mizan, mu rage murna mu rage shi, akwai ranar murna. Nan ba murna bane, gobe kaga a ji daɗi a yi murna, Allah ka tabbatar da murnan. Amma zuwa an jima can shi kuma ka ga rai ya bata, watakila wata ta sata shinkafa, watakila ko ta sata mai ta boye ta menene an yi hushi, gobe menene ta boye shinkafa, ke kada kenan shinkafa kan shi 4 ya kada kenan ya kike muna haka nan, kaga an kawo bacin rai. Domin wurin aure ne, karshe da wata ta sata shinkafa, wata ta sata mai, wata ta sata miya, wani ta sata nama, ana murna ana sata. Allah ka ji tausayin mu. To wannan duka ba murna bane, akhir farhataka indal mizan. Mu bar murna, wallahi akwai ranar murna, ranar da za a ɗauko kayanka a ɗora kan sikelin Allah na alheri, kaga aikin ladanka ya rinjaya, za ka aljanna. To ba ranar murna da ya kai wannan murna.